kayan mun tsira sa ku ya cika bayan an ji an sha ruwa an samu gargadi daga entrepreneur to an ce su gombo an ce su dawo alvitra me da sai ta fage akai su ta fage kama hannunsu yawa ka wasu fili yawa alvitra ni chadi yawa ka dai ku ta bido yawa yawa Ambulance.